Baiwa Allah, ya'ya nawa matar mata walla ta haifa? Ya'ya biyu, kuma duka maza. Ya'ya biyu, kuma duka maza? Sai dai yaushe ne wani al'amari ya bayyana? Bai tabbata ba. To me yasa kika ce bai tabbata ba bacin kuma gashi an gaya mu? To ai shi kenan. Asali ma babu cikin. Yanzu ne za a samar da shi. Gaskiya ne. Kawai da gaske matar mata walla bata haihu ba? Kuma yanzu an zo kan wani kadami da za mu tabbatar da cewa abin da Umar Hashim yake faɗa na cewa mu ba gaskiya. Shin shi ba zai karɓi wannan gaskiyar ko kuma ba zai karɓa ba? Kuma kun san dai dole ne Umar Hashim ya karɓi gaskiya ko? Na ji ba daɗi sosai ta yadda sai da na rike babana haka. Na rike wuyan shaka na ma ya sha loto. Na ɗauko wata wuga da take kusa sai kawai na yi ta daba masa. Umma ta yi kokarin ɓanɓaro shi daga hannuna, ban ma lura ba idanuna kawai suna rufe, kawai na ta dabawa. Bayan wani lokaci sai na suma. Marabanku da an tayowa zuwa sashe mai suna cakwakiyata, sashe da ke bada dama ga makabci ya bada labari akan wata cakwakiya da ya taba an tayawa. A sashenmu na yau za ku ji cakwakiyar kasge a gabta. Ni ne da akwai wani kakana, mayan goro ne, kullum sai ya zo ya dinga tashi na daga bacci zai aike ni. In siyo masa goro kullum da safe kawai ya dinga zo yana buga min kofa yana so ya tahi daga bacci na gina amsa mar da mizizan kansa kawai ya leko min taga sai ka ji ya ce kasge zo ka siyo min goro ni ko yin yi kaman gigin bacci nake yan ce masa goro kullum muna haka da shi shikenan har ya hakura nake jin daɗi ranar na kawai sai aka waye gari tsohon na ya fara rashin lafiya likita ya zo ya duba shi ya ce ciwon ajali ne sai mai hakuri ni farin ciki ma nake kawai ya wuce kowa ya huta wata rana kawai sai na samu labarin ashe yana da miliyan 10 a boye kuma shi baya kai kuɗi banki na je na same shi nake bashi hakuri akan ya gaya min da kuɗaɗen da suke kafin ya wuce kawai tsohon ne ya kalle ne ya ce min kuɗi kawai sai ya mutu wanda ita ce jagwakiyata. Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika ku san baɗa mana like ku saburbuɗo mana sharhi sannan ku yaɗa wannan ɗauka